Hukumar kula da samar da magunguna da rarraba su ga asibitocin jihar Kano da aka fi sani da DMCSA a turance, a iya cewa wata hukuma ce da ake yi wa kallon cibiyar samar da ingantattun magunguna, wanda hukumomin da ke kula da al'amuran harkokin lafiya da ingantuwarsu da kuma nagartar kayayyaki da sauran abubuwan yau da kullum suka amince da su. Bincike ya nuna cewar hukumar tana ba da gudunmawa kan ci gaban harkokin lafiya tare da samar da magunguna cikin sauƙi ga marasa lafiya, wanda ya zama wani gagarumar hanya ci gaba da zai haifar da samun lafiya cikin sauƙi ga kowa da kowa, musamman a faɗin jihar Kano. Masana harkokin lafiya sun bayyana wannan batu a matsayin wata gagarumar hanyar bunƙasa lafiya tare da ƙoƙarin matso da lafiya ga al'umma, musamman ma masu ƙaramin ƙarfi, da kuma haɓaka tattalin arziki. Cikin wata hira da gidan talabijin na AL-SABABA ya yi da babbar daraktar hukumar asibitin Sheikh Muhammad Jidda da ke a Kano, Malama Fatima Ibrahim Hamza ta tabbatar da hakan, inda ta ce haƙiƙa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, musamman ma a fagen lafiya a jihar Kano. Yawa mabambanta kuma a fannoni daban-daban, daga ciki har da ɓangaren samar da ingantattun magunguna a asibitoci. Wannan hukuma da take kula da bayar da magunguna kuma ingantattu a asibitoci tana iyakacin ƙoƙarinta, because in ka duba pharmacies ɗin asibitoci da yawa akwai magunguna wadatattu. Duk marasa lafiyan da suke zuwa asibiti sun san wannan, sun shaida. Sannan ta daƙile maganar shigo da magungunan da ba su da abin rajista. Ta daƙile wannan abin sosai saboda ita take kamfaninnikan nan, ita take tacewa, take tantancewa, kuma masana ne ƙwararru da suka san harkar magani, su ne a zaune a wannan guri. So sai sun kira kamfani sun tace, sun fasa shitturu abin da muke cewa tabbatar da ingancin shi, sannan su miƙo asibitoci mu kuma mu saya, sannan mu miƙa wa marasa lafiya su sha. To inda ba a yi wannan ba, magani ne a ko'ina za ka je ka siyo, har na cikin kasuwanni inda ba ma su da trademark, ba su da NAFDAC, ba a ma san kwalitin su ba, daga ko'ina za a iya kawo magani. So amma sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, sun kawo magungunan nan kuma at a very very affordable rate, yanda mutane daidai gwargwado mutum zai iya siya gaskiya. So sun yi wannan hoɓɓasan, kuma duk wanda ya san harkar lafiya da wadatuwar magunguna a shekaru ukun nan zai tabbatar muku da haka gaskiya. Dr. Fatima Ibrahim Hamza ta tabbatar da cewar akwai magunguna a asibitocin jihar Kano, musamman ma mallakar gwamnatin, kuma ta musanta zargin cewar waɗansu 'yan adawa suna cewa babu magunguna a asibiti, inda ta ba da amsa da cewa ya kamata al'umma su shiga cikin asibiti su kuma tambayi marasa lafiya, shin ko akwai magungunan da gwamnati take samarwa? Marasa lafiyan da suke shiga asibitocin nan su ne za su faɗa, kuma wanda mutum in dai ba ya ƙi Allah ba ya san daidai gwargwado yanda ka faɗa kaso 9 a cikin 10 maganar Allah haka ne gaskiya. Dan yanzu za ka zuwa ku kalli stona inda ake bada magunguna, ku ga waɗanda ake, in kuka ɗan zauna ma ku bada lokaci ku ga an rubuto wa mutum prescription, likita ya ganshi ya rubuto mai magunguna 10, a cikin 10 nan zai wahala a samu 1 ko 2 da babu, gaskiyar magana. So idan kuka tattauna da marasa lafiya facilities za su tabbatar muku da haka gaskiya. Haka kuma Dr. Fatima Ibrahim Hamza ta tabbatar da gamsuwarta bisa yadda wannan hukuma ke samar da magunguna da kuma kayan aiki ga asibitoci. Wallahi 100% mun gamsu kuma suna matuƙar sauƙaƙa mana aikinmu. Suna matuƙar sauƙaƙawa, suna kuma iyakacin ƙoƙarinsu. Mu dai we are very much okay with yanda suke gudanar da ayyukansu, alhamdulillah. Dr. Fatima ta bayyana godiyarta ga Allah subhanahu wata'ala da ya bata damar ganin shekaru 2 a matsayinta na shugabar wannan asibitin. Kana kuma ta tabbatar da cewar ko babu komai kwalliya ta biya kuɗin sabulu a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. Ta kuma shaida cewar akwai ci gaba da ya samu a cikin wannan asibitin, wanda ya fi gaban a lissafa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai dai ta tabbatar da cewar haƙiƙa
zuwa na ban daɗe ba, mai girma gwamna muka tura ta hannun Ket Fund, akwai hukumar ke kula da ayyuka a asibitoci, muka tura mata muna neman su. Ta zo da sahalewar mai girma gwamna, an zo an yi wa unit ɗin mu emergency mu akwai solar pharmacy da solar lab, ya yi mata solar da abin nan labor room. So duka waɗannan gurare an samar mana da hasken wuta da solar mu mai kyau da take kan dukkanin kayan aiki da suke wannan gurare. Sannan akwai kayan su kansu lab ɗin. A zuwa na a shekara biyun nan an samu wadatuwar kayan na lab wanda muke ce ma automation manually, amma kasancewar an samu advancement na harkar lafiya, akwai injina da zaka iya zuba jini ka ɗauki wannan reading ɗin ke so. Mai girma gwamna ya bamu asibitin nan. Akwai ɓangaren physiotherapy wanda yake field ɗina ne, speciality na ne. Sanda na zo guri ne guda ɗaya inda ake ganin marasa lafiya kowa mai mutuwar ɓarin jiki da ƴan uwan shi gaba ɗaya gurin bai kai rabin ɗakin nan ba wallahi. Haka kuma na zo na samu wannan ɓangaren suna rana duk a wannan ɗakin da bai kai nan ba. Wallahi yanzu haka in kuka fita zan so ku je ku yi wa gurin bidiyo. Da yardar Allah da kuma cikin kishi na jihar Kano na mai girma gwamna, ta hannun abin nan agency Ket Fund, aka zo aka gina makeken physiotherapy department, wanda yanzu maganan da nake maka a satin da ya gabata, watan da ya gabata amin, ya yi approving kuɗi miliyan 11 da kusan 800,000 na zuba kayan aiki a wannan gurin. Yanzu haka kayan aikin suna hanya daga nan zuwa Juma'a za su iso. Sannan akwai issue na renovation. Gurin nan da an kuka zo ba kyan gani, dilapidated guri ne gaba ɗayan da kasan gurin da matattun abubuwa suke rayuwa. Wallahi cikin hukuncin Allah yanzu za ku ga ayyuka ko ina. Mai girma gwamna ya sa daga cikin facilities ɗin akwai su wanda za su amfana. So an zo an gyara mana, ana kan gyara ma general renovation, wanda magana da nake maka aikin nan tun da ya fara bai tsaya ba. Tun November ake aikin nan, yanzu haka ina ganin nan da wata 2-3 sun gama da asibitin. A cikin kaso 100 sun yi kusan kaso 70 ko 80. Gyara ko ina ya dawo sabo, kwanuka an yaye, an sa sababbi, kayan aiki sun wadatu, haske gashi nan, ga diesel ana kawo mana alhamdulillahi. So ba abin da za mu ce sai godiya. Ni dai a shekaru biyun nan Allah ya sani abubuwan da muka yi a cikin ba za su irgu. Haka kuma Dr. Fatima ta tabbatar da cewar akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin hukumar gudanarwar wannan asibitin da kuma sauran ma'aikata, musamman ma ƙanana, inda ta ce bata bar kowa a baya ba, kuma kowa nata ne, ta kuma rungume su don a gudu tare a tsira tare. Ni dai the only thing da na sani shine babu abin da na fi bawa muhimmanci a yanayin gudanarwar mulki na irin teamwork. Na yarda cewa ni kaɗai ba zan taɓa iya yin abin da za a ce al'umma su amfana da shi ba, kuma kowa ya san wannan ita ce tarbiyyar mai girma gwamna. Mutum ɗaya ba zai taɓa iya yin abu ba. So mun jawo kan ma'aikatanmu, mun jawo kan mataimakana, na ja kansu, na ja kan ma'aikata, alhamdulillah shi yasa ake samun. Kuma dama wannan ita ce tarbiyyar gwamnatin nan, kowa ya sani, teamwork, a samu haɗin kai na ma'aikata, and alhamdulillah the same thing a Kuroda akan ƙadamin da muke kai kenan. Ta kuma yi amfani da damar wajen ƙara bayyana godiyarta ga ma'aikatan asibitin, tare da ƙara jan hankalinsu da su zage dantse domin dai a gudu tare a tsira tare. Sai godiya, saboda kwanakin baya nan ma mai girma shugaban hukumar da take kula da asibitoci ya shigo zagayen bazata. Ɗaya daga cikin abin da ya burge shi a asibitin nan shine yanda ya ga kowane ma'aikaci a tsaye a ƙafar shi yana aiki. Abin nan ya burge shi matuƙa, ya kuma jinjina, ya yaba wa asibitin nan da wannan abu da ma'aikata suka yi. So ni ma ba abin da zan ce musu sai godiya. Kuma abin da zan ƙara jan hankalinsu shine mu yarda aikin nan ba don ido muke yi ba, don Allah muke yi. Kuma gobe in ba mu ne a cikin asibitocin nan ba, gobe za mu iya tsintar kanmu ko mu ko iyayenmu su ne marasa lafiya. So mu yi ƙoƙari mu yi abin da ko bayan ranmu zai zame mana sadaka jariya, kuma ladan mu za mu tadda shi a mizani. So ayyukan da suke yi a yanzu a maganan da ake kai, I am 100% satisfied da ayyukan ma'aikata na. So ina fatan su ci gaba da wannan abin da suke, kar su sauka daga kan wannan turba da muke kai.
Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Al-Sababa TV daga Kano a Najeriya.